Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Farm in Creative. Idan wannan ne farkon zuwan ku danna ƙararrawa kuma ku yi following ɗinmu domin samun abubuwa masu muhimmanci da zarar mun ɗora. Yau za mu koyi yadda ake drafting ɗin breast cup. Yadda za ku fitar da shi ya fita ya yi kyau. Wannan shine measurement ɗin da za mu yi amfani da su. Idan kuka tsaya ko kalla kuka rubuta su a wani wurin da su za mu yi amfani, za ku fi fahimta idan kuka rubuta su. So kamar yadda kuke gani, idan kuka biyo mu za ku ga yadda za mu yi drafting ɗin komai. Wannan shine yadda za mu raba waist da bust. To shine da shi za mu yi amfani. Bust yana 32 inches, waist yana 26 inches. Sai a raba su gida huɗu. Zai ba mu 6.5 a waist, can kuma zai ba mu 8 inches. So yanzu abinda za mu fara, za mu ja layi daga sama zuwa ƙasa inda za mu samu 13 inches zuwa ƙasan mu. Daga nan kuma sai mu ja layi straight dogo ya kawo mu nan inda kuke gani. Daga nan sai mu ja layi ya shi ma ya zo ƙasa. Idan kuka je duka duba measurement za ku gani yayin da za mu ja. Sai nan wurin kuma ku ja layi shi ma ku fitar da shi wurin armpit ɗin kenan. Da wannan ɗigo biyun sai mu haɗe su wuri ɗaya. Muka tashi wannan ma sai mu ƙara 1 inches a kai, 1 inch a kai. Daga nan ma kuma da shi za mu yi measurement ɗinmu na 6.5 na waist, da shi za mu yi amfani mu jawo na waist kenan da muka raba gida huɗu, inda sai mu zo mu ƙara inci 1 na allowance. Sai mu zo mu haɗe shi da na sama ɗin nan, mu jawo shi mu haɗe shi. So a nan kuma za mu ƙara inci 1 inda za mu samu seam allowance, inda za mu samu allowance na ɗinkin mu kenan. Sai mu zo mu haɗe da na allowance na sama, mu haɗe su wuri ɗaya. Daga nan kuma za mu ja 1.5 inci a karkace, inda za mu fitar da cuff ɗin armpit ɗinmu yadda zai fita sosai ya yi kyau. Daga nan sai mu fitar da kafaɗa 2 inches na faɗin kafaɗa daga wuya zuwa wurin kafaɗa. Daga nan sai mu janyo shi kuma wurin kafaɗa kenan, sai mu janyo shi ƙasa inda za mu fitar da zurfin wuya ɗinmu. In kun ga zurfin wuyan nan ya yi muku yawa, za ku ga in kuka koma kan measurement za ku ga yadda aka sa, I think 6 inches ne aka saka. So in kun ga ya muku zurfi da yawa za ku iya rage shi kada ya kai haka. To sai mu zo mu yi wannan 'yan lankwasa ɗin a wurin wuya, sai mu zo mu cire pattern ɗin. So a wurin in kun tashi cire pattern ɗin nan, idan kuka zo wurin da za ku cire nan wurin, ku kula kada ku cire wurin da yake 4 corner ɗin nan, inda ya yi cycle ɗin nan za ku cire, inda ya curve ɗin kenan. So kada ku yanke bayan za ku cire shi ba, sai bayan mun zo daga ƙarshe za ku ga yadda za a cire shi. Wannan shine bayan namu. So yanzu kuma za mu ga yadda za mu fitar da pattern ɗin gaban riga. Za mu ja kamar yadda muka yi a na baya, za mu ja zuwa 13 inches, sai mu ƙara 1.5 inches na allowance a ƙasa. Sai mu ɗauko bayan riga ɗin mu ɗora a kai, sannan sai mu fitar da mark tsakanin kafaɗa da wurin armpit, inda za mu samu sauƙin yankawa ba sai mun sake gwaje-gwaje ba, tunda already muna da shi. So sai mu ɗauke, bayan mun ɗauke sai mu zo mu ja wannan straight line ɗin ya haɗe mana, yadda za mu samu damar yanka shi da kyau. So daga nan sai mu zo mu ja straight line. Daga nan ma sai mu ja zuwa ƙasa mu haɗe shi wurin kafaɗa ɗin kenan. Daga nan shine waist ɗinmu wanda muka gwada muka measurement ɗin shi, sai mu sa 2 inches again, wanda zai ba mu damar seam allowance kenan. A nan sai mu sake saka wani mark
na 2 inches wanda za mu zo mu haɗe shi da wannan na ƙasa mu haɗe su tare. Nan ma sai mu ƙara inci ɗaya sai mu zo mu haɗe shi, mu haɗe su ya tashi daidai da na saman sai mu ja su ƙasa. Wannan shine allowance ɗin da zai ba mu dama mu yi ɗinki a kai. So daga nan ma sai mu ja straight line, sai mu zo mu ɗan ja curve ɗin nan. Daga nan ma zuwa nan sai mu ja mu sa 10 inches wanda zai ba mu nipple point kenan, daidai inda curve ɗinmu zai fita kenan na breast curve ɗinmu. Sai mu sa 4 inches daga can wurin zuwa nan inda zai ba mu 4 inches, nan kuma sai mu sa 3.5 inches ƙasan bust kenan. Sai mu ja mu sa daga nan zuwa nan sai mu ja straight line, sai daga nan wurin mu ja 1 inch, sai mu zo mu haɗa waɗannan ɗugungunan guda uku da wancan na sama da na tsakiya da nan mu fitar da armpit wurin hammata ɗin kenan. Sai mu zo mu sa 0.5 mu ɗan matsar da shi, sannan sai mu ja curve ɗin nan yanda zai ba mu damar da za mu fitar da curve ɗinmu. Daga nan za mu ja curve slightly yanda za ku daidaita da hannunku ku fitar da curve ɗin gashi kamar yadda kuke gani. Sai mu ɗauko bayan mu saka daidai yanda nan wurin yake da wannan line wurin seam allowance kenan. Za mu ga wani zai fitar mana da shape ɗin nan na ƙasa, sai mu sake jan layi, wannan cire shi zamu. Sannan sai nan ma mu sa 0.5 daga nan sai mu ja shi mu haɗe shi da zuwa nan wurin. Sannan sai mu zo mu cire pattern ɗin. Wurin cire pattern kula in kun zo wurin da yake 4 corner ba nan za ku cire ba, inda ya zama curve a nan za ku cire. Ga mai buƙatar tambaya ya aje tambayar shi a comment section, insha Allah ina gani zan ba shi amsa. Ga wanda bai gane ba yake da buƙatar tambaya. A ta wurin kafaɗa sai mu zo mu ja wannan line yayi sloping down kaɗan haka sai mu yanke shi. Shikenan gashi mun gama haɗa gaban riga. Wannan kuma shine bayan. Anan ne za mu zo mu cire wuya, mu yi wa kafaɗan yadda muka yi wa na gaba. Mu kula kada mu cire wurin 4 corner ɗin nan, inda yayi curve ɗin nan za mu cire. Sai mu cire saman. Ku yi following ɗinmu don samun abubuwa masu muhimmanci da zarar mun ɗora. Mun gode.